A ci gaba da korar jakadun ƙasashen waje da sabon shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Abdurrahman Chani ke yi, a wannan dare ma mun samu wani rahoto wanda ya fito daga shafin Damagaram Post wanda suka wallafa a shafinsu na sada zumuntar Facebook, inda suke cewa shugaban ƙasar jamhuriyar Nijar Abdurrahman ya kori jakadan Cote d'Ivoire, inda ya ba shi awanni 48 da ya fice daga ƙasar, kamar yadda shafin Damagaram Post suka wallafa a shafinsu na sada zumunta, wanda suke cewa Nijar ta ba wa jakadan Cote d'Ivoire awanni 48 da ya fice daga ƙasar. A wannan dare dai Nijar ta kori jakadojin ƙasashen waje mazauna Nijar, waɗanda suka haɗa da jakadan ƙasar Najeriya da kuma jakadan ƙasar Jamus da jakadan ƙasar Amurka da jakadan ƙasar Faransa, sai kuma jakadan Cote d'Ivoire. A nan muke addu'ar Ubangiji Allah ya haɗa kawunanmu, ya ba mu shugabanni na gari, ya zaunar da ƙasashenmu lafiya. Amin summa amin.